Assalamu alaikum masoyiyata, ke ce a yau, ke ce a gobe, irin kamar jinin bayan iske ke tsarin. Ba zan barki ba har abada, ba zan yi ke ba. Mafarin zuciyata ba zan yi so ba, irin wacce za a ta sani kuka ba. Ba zan yi so ba, irin wacce ba za a raka da komai ba. Ba zan yi so ba, irin wacce ba za a waiwaya ba. Idan na ganki sai na ji daɗi, rashin ganin ki sai na ji zafi. Taho gare ni ki ban mayafi na sirrin ta zuciyata. Ba zan bar ki ba, ba za na manta da ke ba mafari. Kullum zuciyata masoyiya ta harabin jikina, ban ruwa ko a roba da ke na sabanta zuciyata. Karki mini rowa ke ce mafari ko cikin mafarki na, ni da ke muka saba. Idan na ganki sai na ji daɗi, rashin ganin ki sai na ji zafi. Taho gare ni ki ban mayafi na sirrin ta zuciyata. Kullum a rai ina son ganin ki, ban san rabo da ke. Indai da rai ko ban fi da ranku dan za a bani ke. Baby na ta rai Allah ja da rai mu zauna da ni da ke. Abinda Allah ya so sai ka yi shi, ba abu mai hana. Abinda duk ba ya so sai ka bar shi, ba abu mai saka. Talauci da arziki duka ila haushi yake raba. Ya so ya baka in ya hane ka, ba abu mai saka. Ba zan bar ki ba, ba za na manta da ke ba mafari.